Ọlọ́run aṣíwájú mi yẹjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú olùṣe ọlọ́tẹ̀. Mazaɓa ba taku ba, kowa da garinsu, kun taho daga wani gari. Duk wanda aka ga matsalar ko a yi kawai ɗaurin shekara 100 ya kamata ya mar. Ban gane ba. To ai mu sai mun hana ta'addanci. Irin barayin wannan ne aka cika mota da su aka kai su garin. Wa ya kai su? Mutane ne suka kai su. Kamar Kowa ya kai su abin kita. Kowa ya kai su abin kita. Duk wanda ya kai su abin kita a kama shi. Zaben ma dai an ce da alama APC ba ta kan nasara. To kai ne baka kan nasara. To shikenan ka zama shugaban hukumar zabe tun kafin a gama zabe kenan. Ban gane ba. Kai ma ka ja a kanka dauri. Ba ruwanka da wannan zance. Ai mutane da dama suna nan a duniya wai sai bari su yi rigima don a neme su. Idan ita rigimar. Ai tuntuni suke so tunin bai kirawo su ku zo ku ji. Tunin bai ce ya kuke haka ku zo ga aiki. An ga kira su a ba su aikin. Ma'aikatan gwamnatin Tinubu sun ishe shi aiki. Ku je ku ta rigimar ku. Alhaji Garba na rantse da Allah duk wanda ya shuka dawa duk tsayin ta zai iya sa mu girbe ya girbe ta ƙasa. Kwarai kuwa musamman ya haukace. In ya rasa hankali kanta nunar kanta ƴaƴan ya haukace sai ta girbe. Duk wanda kaga yana girbe abinci bai ba in ba ma haukaci ba to dan ta'adda ne. Ma'ana su ne suka kawo wannan gwamnatin sun san lagon yadda za su ɓaɓɓalla ta. To an kai mutum ko baka da ikon da zaka ce da kai zai rayu dole sai abin da kace zai yi. Ka gani? Yanzu kai da kake wannan lissafi ai lissafi ne na gangan. Taruwa aka yi wancan ya zo wannan ya zo waccan ta zo waccan ta zo ko? Ba fa wanda ya bada gudunmuwa shine aka wayi gari ya ce yankin arewa ba wani dattijo. Ba wannan aka bai kayan aiki kuma kamar sa. Duk yadda aka yi a Najeriya ba ne karɓi kayan aiki a gurin Tinubu kamar sa. Garba Kore ya ce duk wanda ya rainan zuba baya jin tsoron haƙorin kare domin ko an tare zai jure bayani yake cewa yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya saita Lagos kan seti lokacin da yake matsayin gwamna a karnin baya irin wancan tsari a yanzu yake wa Najeriya. Garba Kore ya ƙara da cewa yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya ya amince da shirin bawa manoma da masu ƙananan sana'o'i rancen kuɗaɗe da babu ruwa domin rayuwa ta ringa garawa ba tare da buzgunawa ba. Gwamnatin tarayya ta yanke hukunci za ta bai matasa manoma gudunmawar rance ba ruwa da kuma 'yan kasuwa matasa. To ku bari alƙawarin da kuka yi a baya a fara ganin sa ƙasa ya tabbata bana. Ai alƙawarin yi muke muna cikawa ba yi muke muna tafiya inda muka ga dama ba. Ka san fa an ce ko raƙumi ne ka yayi masa yawa sai ka ga ya kwanta ma ya kasa tafiya. Ai ni ko Atisha gwamnati ta yanda ta ce alhamdulillah an ce mata rama kalla to zan mata munna. Saboda mu abin da muke jira kenan mu ji alkhairi mu bayyana alkhairi. To me kake ganin wannan tasirin ba manoma rance? Shi ministan da yi magana shi ma da kansa sai da ya bi diddigi ya ce ka ga dai abu ne da za a sa ni ba gudu ba ja da ba aka ce masa go a shan ko to ai ba abin zafi a ciki. Ta tabbata dai kun gano kun karya manoma yanzu kuke son ta wata hanya kuta da su ko? Ba wanda za mu karya mu abin da muka yarda da shi talaka ya samu sauki a Najeriya ya sai komai da sauki kuma ya nemo kuɗinsa cikin sauki shi yasa ake ta kokarin a ga abinci ya yi farashi mai kyau farashi ƙasa sannan kuma shi talaka ya samu sana'ar da zai sai kayan abincin mu har abada gina dan adam shi muka ɗauko za mu yi ba rusa dan adam ba kuma duk wanda ya ce mun rusa shi sana'a sai dube ta kafin mu rusa shi Allah ne ya fara rusa shi ai ba wannan yasa ya rusa wani akan harkar sa a rayuwa babu shi. Alhaji Garba dan Allah wannan kuɗi wannan gwamnati ke samu kullum sai kun bijiro da babban aiki haka. Kai ba nan kake tambaya ba wai na gwamnati take kai kuɗin ta nace maka gashi nan ana bai gwamnoni gashi nan kuma ana sakansa ana ayyuka a ƙasa har ma ake zargin an tara kuɗi a can an bada aiki na can yabi na can yawa shi gwamnatin da za ake kwashe kuɗi ai ba za ka ji komai ba za ka ji bushin ba abin da za ka ji ana cewa ba kuma abin da za ka ga ana yi shi wannan da gaske yake ya gina ƙasar ayi kuma duk mai man mummunan niyya da mai man mummunan addu'a la a kansa za ta kare kowane ne shi a Najeriya. A nan kuma cewa aka ya kamata shugabanni su rage bulalar da suke wa talakawan Najeriya in ji sarkin musulmai. To ai shi sarkin musulmai ka san in ka lura shi ma yana goyon bayan abin da shugaban kasar nan yake wajen taimakawa mutane da tallafawa ƙasa da sauke farashin tsadar abinci da irin gudunmawar da shugaban ƙasa Tinubu yake bayarwa akan harkar lafiya da bangaren noma. Maimakon ya ce shugaban ƙasa Tinubu sai ya ce shugabanni. Ai ya san da wannan yake wannan gwamnoni tun yaushe ake cewa su fito da kayan aiki tun yaushe. Alhaji Garba wani zance na karkashin ƙasa ya ce gwamnonin nan kara suke muku ba sa jin daɗin yadda kuke tafiya da su fa. Su fito su tona mana asiri su fallasa a shugaban ƙasa su fito su tona mana asiri kaga. Shi sarkin musulmi da kaji ya ce shugabanni ba da shugaban ƙasa yake ba. Da ya ce maka shugaba to da shugaban ƙasa yake. Waɗannan gwamnonin kara ake musu. Duk abubuwan da suke yi yana yin kaɗan. An ce su fito abu aka ba su oba dobul aka ba su. Duk abin da yake hannunsu ya ishe su kowa ya gani ya ce alhamdulillahi. Me yin dam ya je ya dam. Me yin babban hanya ya je babban hanya. Me gina manyan asibitoci je ya gina. Me tallafawa talaka wajen empowerment ya je ya yi empowerment a gari. Talaka ya mora, shugaba ya mora, masu kuɗi masu mora. Duk abin da shugaban ƙasa Tinubu ya zauna da su ya gaya musu kenan kuma yake saka musu wannan. Alhaji Garba, da rijiyar nan ta bada ruwa da gugan nan ya bada. Rijiya ta bada ruwa. Ai yawanci ma
ma zaka ga mutum sai ya tayi zira gugan sai ba kowa yake zira nasa gugan ya zaro ya tsafkai shi shayi yadda gugan kaga ka bari mu gaya gwamnoni gaskiya shugaban kasa yayi abin da zai iya gwamnoni ku fito ku iya bakin kokarin ku kuma ai sarkin musulmi da su yake shugabanni ai gwamnoni kenan in ka ji an ce sarakuna kuma to da sarki yake amma duk wani abu da ka ji ya ce a zo a fito a yi adalci shi ya san abin da ake basu sarkin musulmi yana bibiya su ma ai suna da mutanen su da suke duba musu komai su ma yan jarida ne manya ai a nan ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya isa jihar Enugu domin wayar da kai akan aikace-aikacen shugaba Tinubu shi ministan yaɗa labarai ai ya tada aiki sosai yanzu Kabiru yana iya kokarin sa yanzu wajen fitowa ya bayyana wa mutanen Najeriya irin kokarin da shugaban kasa Tinubu yake shi ma muna gode masa ministan yaɗa labarai amma tukunyar dambu bata sauka ba dan me za a yi kuwa a zo a saya ya a'a ta dade da sauka ya halatta izaga ko ina kaga ka daina gaggawa Kabiru kuma ka tafi da gudu duk ɗaya ne in kai kana ji su manya-manyan shugabanni irin wannan wani abin ai tarawa suke abin da kuke cewa su tattara bakin adadin abin da aka san an yi ko akwai abubuwa da yawa shugaban kasar nan ya yi su ya bayyana su ya sake su kuma ana aikatawa amma ministan yaɗa labarai bai fito ya je ya zaga gurare ya gaya mutane ba zai san ma yana yi ko mu da muke wannan aikin ai rigarsa muke ara mu gaya mutanen Najeriya ga jarida kaza ta buga kaza mu fito da zance ko kaga ayyukan da ake yanzu an shekara biyu ana manyan ayyuka da ƙanana kuma ana taimakon ƙasa sannan kuma talaka yana ji a jikinsa cewa farashi ya sauka to me laifin shugaban ministan yaɗa labarai in ya zaga ya gaya 'yan Najeriya cewa ga fa abin da muka yi muku muna buƙatar ƙuri'a ku nan gaba ku fito ku ƙara zaben mu don mu ɗora a inda muka tsaya. San abin da 'yan Najeriya ke cewa? A'a. Ba a taɓa gwamnati mai aiki a takarda irin wannan gwamnatin ta APC ba. Ba a taɓa gwamnati mai aiki a ƙasa irin wannan gwamnati ta APC ba ni na talakawan haka suke gaya mun kai da bangaren ne suke faɗa haka. Alhaji Garba baka zagayawa bakin al'ummar Najeriya ba daɗi. A'a Umar kai ne baka zagayawa ka gane Biru kai ne baka zagayawa sosai amma ni na zaga su sun zaga mun zago. Duk inda ka zaga an ce zage-zage ake yi. To zage-zage yau aka fara dan Najeriya ba sai ya koshi ma yake tsiya ba? Baka san dan Najeriya yunwa ce maganinsa ba sai ya koshi yake fituna. To za ku yi amfani da yunwa kenan nan gaba. Ka mu kowa ya koshi. Ai da za mu yi amfani da yunwa sai mu janye hannun mu a harkar abinci. A wannan kokarin ku ne? Ko wannan shaida kai ai talaka zai ce kai wa Tinubu ƙarya. Tinubu ya yarda ya karya farashi. Kuma wannan karya farashi mu muna ji talaka yan uwanmu suna addu'a. Suna godiya duk wanda zai je kasuwa sayayya yanzu kai tsaye zai zo da yan ledarsa da yan kuɗinsa ya je auno masara ya zo ya diga abu da Alhaji Garba wannan saukin ba naku bane manoma ne a shekarar bara suka noma amfanin ya samu to banda suka zo kenan da ba rawaccan ba sa nan ba rawaccan waccan duk manoman ba sa gari wai duk ba a samu yabanya ta kyawu bane to yanzu suka zo a gwamnatin Tinubu manoma kun yunkuri a gwamnatin Tinubu muna godiya Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya saka da alkhairi to anan kuma malam Nasiru Erfa'i wannan dai na Kaduna nan ya ce shugaba Tinubu yana gudun sa da irin gudunmawar da ya bashi kafin a zaɓe shi. Wani lokaci mun yi magana da kai na ce duk wannan fa masu boron so suke Tinubu ya kira su ko ban faɗa maka a program ba. So suke Tinubu ya buga waya ya ce ku zo ku yi hakuri a tafi tare. An ƙi a kira shi ba za a kira shi ba. An ƙi a masa maganar. Da can da haka suka soma da faɗa suka soma da shi. Ai mutane da dama suna nan a duniya wai su ce bari su yi rigima don a neme su. To yi rigima idan ita rigimar ai tuntuni suke so Tinubu ya kirawo su ku zo ku ji Tinubu ya ce ya kuke haka ku zo ga aiki an ga kira su a ba su aikin ma'aikatan gwamnatin Tinubu sun ishe shi aiki ku je ku ta rigimar ku Alhaji Garba na rantse da Allah duk wanda ya shuka dawa duk tsayin ta zai iya sa mu girbe ya girbe ta ƙasa kwarai kuwa musamman ya haukace in ya ga hankali kanta nunar kanta yayan ya haukace sai ta girbe duk wanda kaga yana girbe abinci bai ba in ba ma haukaci ba to dan ta'adda ne ma'ana su ne suka kawo wannan gwamnatin sun san lagon yadda za su ɓaɓɓallata to an kai mutum ko baka da ikon da zaka ce da kai zai rai ku dole sai abin da kace zai yi ka gani yanzu kai da kake wannan lissafi ai lissafi ne na gangan taruwa aka yi wancan ya zo wannan ya zo waccan ta zo ko ba fa wanda ya bada gudunmuwa shine aka waye gari ya ce yankin arewa ba wani dattijo ba wannan aka bai kayan aiki kuma kamar sa duk yadda aka yi a Najeriya ba ne ya karbi kayan aiki a gurin Tinubu kamar sa wai da man ta tabbata ku wannan zaben da aka zabe ku kuɗi aka kalla ba cancanta ba kenan an ba da kayan aiki mana ko da ba kuɗi aka kalla ba ta an duba cancanta amma kuma an karbi kayan aiki daman ai da ka ga Bahaushe ya ce in kana da kyau ka kara da wanka ba laifi ne dan siyasa ya bai mutane dama ya ce ku taimaki mutane ne ma an taimake ku ba haramun bane wannan an taimake shi ma kuma ya taimaka
taimaka shi ma kuma mun gani ya gani me laifi a ciki. Shekara ta 2027 duk wani ɗan jam'iyyar PDP da ya mara APC baya zai fuskanci hukunci mai tsanani, in ji shugaban jam'iyyar. Da zancen su da busa ɗaya ne a gun yan PDP, wa za su zaɓa an ba APC ba. Ban gane ba Alhaji Garba. Ba zai saurari maganar sama me ma na barazana. Ku ba ku da wanda za a zaɓa kuke cewa kar a zaɓi wani? Ai shi kaga ɗan siyasa ko shugaba ko mabiyi cewa yake a fito a zaɓuwa na dan cancantar sa ga ra'ayi na ga dalili na. Ko? To su ba su da abin da za su gaya wa mutanen su na PDP a zaɓi wanda suka tsaya takara tun da ba masu da ɗan takarar shine suke barazana tun yanzu. To an ji ba za ku gansu sun zaɓe mun ba. Ku je ku saurara ku gani. Sojoji sun yi nasara da damƙe shugaban ƙungiyar ta'addanci ta Mamudawa a jihar Neja. Ai karamin aikin su ne sojoji sun dade suna yin wannan gani ne ba a yi. Ka ji bayan Lakurawa yanzu kuma ga Mamudawa. To ai shi ma ta'addancin kabilanci ne daban-daban Kabiru. Subhanallahi. Duk wanda ka gani soja zai hau kansa da ikon Allah, soja ba ruwansa da waye, kowa ya zo yi fituna soja da ne shi. Allah saka kira Sofa Musa da shi da Malam Nuhur Badu. Waɗannan mutane muna gode muku da kokarin da kuke yi. Allah ya duba abin da kuke, mu muna kallon abin da kuke, muna muku addu'a. Yau ne aka gudanar da zaben cike gurbi. Jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun cafke 'yan tada tarzoma akalla 288. Wannan rahoton namu an sake kama wasu da yawa. Muna kira ga hukumar tsaro su binkita su ga waye sa su. A duba a ga wannan 'yan ta'adda da manyan makamai ga takuba ga karafa kala-kala kamar za a yi yakin Badar ko? To a binkita a ga waye ba su makaman nan, waye ba su kuɗi su je su yi ta'addanci. Gari ba naku ba, unguwa ba taku ba, mazaɓa ba taku ba, kowa da garin su, kun to daga wani gari. Duk wanda aka ga matsalar ko a yi kawai ɗaurin shekara 100 ya kamata ya mar. Ban gane ba. To ai mu mun hana ta'addanci. Irin barayin wannan ne aka cika mota da su aka kai su garin. Wa kai su? Mutane ne suka kai su. Kamar kowa ya kai su abin kita. Kowa ya kai su abin kita. Duk wanda ya kai su abin kita a kama shi. Zaben ma dai an ce da alama APC ba ta kan nasara. To kai ne baka kan nasara. To shikenan ka zama shugaban hukumar zabe tun kafin a gama zabe kenan. Ban gane ba. Kai ma ka ja a kanka dauri. Ba ruwanka da wannan zance ka zuba yan. An ce dai wannan zaben makoma ce na cewa jam'iyyar APC a Najeriya ma ka za a mata kwab daya. Ai zabe a Najeriya ana ta yi. Ai ba Kano ne kawai ba ko? To za mu lissafa amount din mu gani mu ga wanne ya fi yawa tsakanin ma namu da nasu. To da me za a rufe mana Alhaji Garba? Muna fatan alkhairi ga shugabanni, musamman kuma mutane masu yi wa shugabanni addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya. Awa